Ishi ba Karamin gari da babban suna Ngurore ta faso to kutsugunna yau sallah haji babban rana farin ciki shine faraina yan mubini na ce kusarara gayun yola suna daga dara mu yan Ngurore bamu da tsara ni ke dukan bit dai kara Dole manya-manya artist namu ba. Mata bijini na zo a gare ki, ni ne mai kaunar ki, mai zanzar yanki, samsam ba na baki, sarauniya ce mai mulki, keke kusa karnaki, buri na aurenki, zuciya ta kamu da sanki, tabbas san bani barinki, ni dai yau zan yi bayani. It's time, Jones. Yarinya yar fulani kaunar ki na taɓa ni zozo jinin jikina in baki so da kauna son ki zai kashe ni yan mata zuciya ɗai ta san manufata don garin ga akwai yan mata da ke kaɗai zuciya ta manta zo mu je mu zauna yar gata don san ki ya shige zuciyata kar ki tafi ki bar ni yar gata ta horike hannuna yar baba son da nake muki ya fi rayuwa don akan ki zante na shan ruwa da damuna babu shamuwa ai hakan kwato baya faruwa baby girl I really love you. Kamu da sanki tabbas san bani barinki ni dai yau zan yi bayani in dai kin kaso ni kauna in kwai ta fashe in kwai ta fashe ta fashe ta fashe ta fashe in dai ta fashe in dai ta fashe ta fashe ta fashe ta fashe in kwai ta fashe ta fashe ta fashe ta fashe ta fashe in dai ta fashe in dai ta fashe ta fashe ta fashe kuban kiɗan nan za na kashe bai a disamba za ta fashe in ta fashe hankali zai kwanta zan kuskure baki na da fanta akan kuɗaɗe ni zan kwanta ramuwan nan tutte na manta ni na jagaban su dole ne su bani iko aiki da kuɗaɗe malam babu tuna mako kut idan ta fashe ko akwai babala'i yan wiwi kun huta zan buɗe kamfani kowane layi aradu ba su ba kayan su ko da nasu ma ya zama namu mu yan Ngurore ai mun fi su mun ci na boka mun ci na malam na sauran sai a kiyama Ngurore baya goya marayu mai zamani uban masu layu kana musu lego kaga gayu wanka fes fes ga mu da tayu